Oga da rabin oga kai kainuwa daga Allah ne. Lailatul qadarin al'umma mai tausayawa maraya ne. Kyan halin mutum jarinsa mun tabbatar da kai din jigo ne. Dole in maka take Umar dan Usman sarki zaki. Ka iya ka huta, mai kudi mai mota, wani muka tuta, da yaba ka cancanta, tafi kai kasaita, ga Umar Salbester, ina yaban Salbester, Salbester ga Salbester, mai halin kyauta, karɓi waƙata, ka yi min kyauta, mai faɗa da cikawa, halinka yayi ba kushewa, gidan da na yi gaidawa. Eyu sarki zakin maza, Eyu sarki zakin maza, ka kai in maka waka maza, Eyu sarki zakin maza, bangon dutsewa in giza, Eyu sarki zakin maza, oyan angas mai bangaza, Eyu sarki zakin maza, na yaba jigo mai haƙuri, Eyu sarki zakin maza, dole a barka kai jumuri, Eyu sarki zakin maza, babban falke kai guziri, Eyu sarki zakin maza, Eyu sarki zakin maza, kai ne raba gardama, Oga, in ka zo an gama, Oga, mai ɗazu da anjima, Oga, ga Eyu kurtin zuma, Oga, mai tausayi gun al'umma, shi ke jura aran gama, Oga, wasara wasan saka, an ja yau an bar maka, don girma ka kai haka, tauraro ka haskaka, Oga, Umar Salbester ni ne na zo yau in maka tambura mai gida. Oga da rabin oga kai kainuwa daga Allah ne. Lailatul qadarin al'umma mai tausayawa maraya ne. Dan halin mutum jarinsa mun tabbatar da kai din jigo ne. Dole in maka take Umar dan Usman sarki zaki. Oga da rabin oga kai kainuwa daga Allah ne. Lailatul qadarin al'umma mai tausayawa maraya ne. Kin halin mutum jarinsa mun tabbatar da kai din jigo ne. Dole in maka take Umar dan Usman sarki zaki. Oga da rabin oga kai kainuwa daga Allah ne. Lailatul qadarin al'umma mai tausayawa maraya ne. Dan halin mutum jarinsa mun tabbatar da kai din jigo ne. Dole in maka take Umar dan Usman sarki zaki. Na sanya sunan Allah sarkin da yayi ni bai min gori ba. Mai dare mai rana Allah ubangijin yaro babba. Kai kake da iyawa sarki ilahu na ba wani ne ba. Ku iya mina Allah Mun gaida jarumi Eyu sarki. ka hane ni kasala. Mun gaida haziki Umar sarki. Ta ko ina Allah ka samun gudunmuwa sarkin sarki Allah. Oga da rabin oga kai kainuwa daga Allah ne. Lailatul qadarin al'umma mai tausayawa maraya ne. Dan halin mutum jarinsa mun tabbatar da kai din jigo ne. Dole in maka take Umar dan Usman sarki zaki. Ya rabbana salati guntan Amina baban Faduma, shugaban jinni da insu wanda ke da tarin alfarma. Arzikinsa muke ci duk duniya muna masa ban girma, alihi da sahabbai Mun gaida jarumi Eyu sarki. su suka rike takubai, Mun gaida haziki Umar sarki. su suka yo yaƙi da arna domin su ba wa ma'aiki kariya. Oga da rabin oga kai kainuwa daga Allah ne. Lailatul qadarin al'umma mai tausayawa maraya ne. Dan halin mutum jarinsa mun tabbatar da kai din jigo ne. Dole in maka take Umar dan Usman sarki zaki. Ni tambarin Eyu sarki nake bugawa ba wani ba, mai fada da cikawa mai alƙawalla bai san wasa ba. Ko tafiyar Eyu sarki tana ta nisa ba wai ba, ka gaida babban jirgi Mun gaida jarumi Eyu sarki. babu mai maka waigi. Mun gaida haziki Umar sarki. Dogaranka Allah ne shi yasa wurin magauta kai rata zaki. Oga da rabin oga kai kainuwa daga Allah ne. Lailatul qadarin al'umma mai tausayawa maraya ne. Dan halin mutum jarinsa mun tabbatar da kai din jigo ne. Dole in maka take
na Allah ba wani ba, shi ya kai ka mataki. Gaida jarumi AU sarki, babu mai maka birki. gaida haziki Umar sarki, Saboda sanda nake maka sunan mu ma iri ɗaya ba wai ba zaki. oga da rabin oga kai kainuwa daga Allah ne. Lailatul kadarin al'umma mai tausaya wa maraya ne. Dan halin mutum jarinsa mun tabbatar da kai din jigo ne. Dole in maka take Umar dan Usman sarki zaki. Masu tekun feturwa zai karo da ku bai kai karba, masu gonar mota ko wanda ya taɓa kai ku hawa ba, mai kyautar alkhairi alkhairin kai ina ne bai je ba, kai ƙauyuka da birane. Gaida jarumi AU sarki, Sunan ka an gaggane. gaida haziki Umar sarki. Family na ɗan murna Allah ya ƙara girma ba wai ba zaki. Oga da rabin oga kai kainuwa daga Allah ne. Lailatul kadarin al'umma mai tausaya wa maraya ne. Dan halin mutum jarinsa mun tabbatar da kai din jigo ne. Dole in maka take Umar dan Usman sarki zaki. Tafiya da gwani mai daɗi ina barin wani ganawa, Ubangida na fita kunya gare mu ka wuce rainawa. Hantsi leƙa gidan kowa gwanin mu baka gaugawa, ga mai faɗa da cikawa, Gaida jarumi AU sarki, gwanin da baya ruwa. gaida haziki Umar sarki. Mai hali na datta ko AU dan Usman jikan sarki zaki. Oga da rabin oga kai kainuwa daga Allah ne. Lailatul kadarin al'umma mai tausaya wa maraya ne. Dan halin mutum jarinsa mun tabbatar da kai din jigo ne. Dole in maka take Umar dan Usman sarki zaki. Gaman jini soyayya ce haka rabana ke ikonsa, da ni da AU mun yi kama har ana kira na takwaransa. A kira ni Umar Salbester, a kira shi sunan zai amsa. Kun ji lamarin Allah Gaida jarumi AU sarki, babu kila ko kala, gaida haziki Umar sarki. ko a fuska mun yi kamanni shi yasa ake kira na Salbester na ka. Oga da rabin oga kai kainuwa daga Allah ne. Lailatul kadarin al'umma mai tausaya wa maraya ne. Dan halin mutum jarinsa mun tabbatar da kai din jigo ne. Dole in maka take Umar dan Usman sarki zaki.